baka labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ke Tahaddi, littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu, a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda cikin ranta take faɗin, idan ajali ya riske ni a haka, me zan ce wa Ubangijina? Lallai ne Hassu na tabbata mayaudariya. Hawaye suka gangaro daga kurmin idanuwanta, da ƙarfi take faɗin, na tabbata asararriya, tunda har na rayu tsawon lokaci ina yaudarar Ubangijina wanda ya halicce ni. A nan muka tsaya. Yau za mu ci gaba. Ina lanƙaya wa kaina da jikina cutar da na san ba ita ne gare ni ba. Shin, idan Allah ya saukar min da cutan haukar gaskiya, yaya zan yi? Wata zuciyar ta ce, na hane ki Hassu, ban ga dalilin da za ki dawo da kanki juji ki zauna kina ɗabi'u irin na marasa hankali ba. Sannan kina yaudarar jama'a da cewa, ke ɗin mahaukaciya ce, ban ga dalilin da za ki sauke ibada da salon yaudara ba. Hassu, mahaliccinki bai ɗora miki lalurar hauka ba, amma ke kin ɗora wa kanki. To ki sani, idan ma baki sani ba, komai naki na gare shi. Babu kuma dalilin da za ki ƙirƙiri cuta da kanki don kawai ki yaudari jama'a. Haɗi da dakusar da ibadinki a zuwan bai zamar miki dole ba, tunda ba a hayyacinki kike ba. Wa iyazu billahi, ki ji tsoron Allah Hassu. Ki kuma sani, duk sallolin da kika ƙi da gangan sai kin rama su. Hassu ta dafe kirjinta da ƙarfi tana faɗin, astaghfirullah, Allah ka amshi tubana. Lokaci guda kuma ta ji cikinta ya murɗa. Wannan alamu ne na motsawar muguwar yunwan da ta kwana ta yini, kuma gashi za ta ƙara kwana a cikinta. Lokaci guda zuciyarta ta rinƙa tashi. Yau kuma ko 'yar sadakan da take samu ma bata samu ba. Salamu alaikum. Muryan wani dattijo ya ratsa kunnuwan Hassu. Lokaci guda ta ɗaga 'yan jajayen idanuwanta sama. Kallo ɗaya tewa mutumin ta sadda kanta ƙasa. Yau kam babu ƙarfin halin bige-bige, balle ma ta canza muhalli kamar yadda ta saba, ko kuma ta hau bige-bige na nuna zahirin haukanta. Takan yi hakan ne a duk lokacin da ta ga wani ko wata ta zo don taimaka mata, don kuwa a halin da take ciki sam ba ta buƙatar rayuwar hankali balle har ta samu nutsuwa. Gaba ɗaya ta tuna da masifaffiyar rayuwar da ta tsinci kanta a can baya, don kuwa ta tabbatarwa da kanta rayuwa da mutane masu hankali hatsari ne babba. A karo na biyu tsohon ya sake matsowa daidai inda take, yana ƙara maimaita sallamar shi. Lokaci guda ta zumbur ta miƙe tana faɗin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tana bin shi da kallon tsana da ƙyama. Shi kam sakin baki yayi don duk kallon mahaukaciya yake yi mata. A hankali take tafiya har ta cimma bango. A sannan ne ta jingina haɗi da mai da hannayen ta baya. Idanuwanta suka ci gaba da zubar da ƙwalla. Cikin ƙarfin hali take faɗin, tur da kai da masu mungun hali irin naka. Da sauri tsohon nan ya ƙwalala idanuwarsa. Fuskar shi tana nuna tsananin mamaki, wanda har zancen zuciyarsa ya fito sarari. Kai, ya aka yi yarinyar nan ne ta san manufata ne? Hassu ta fusata tana faɗin, alamun ƙarfi suna ga mai ƙiba, kuma abin da ke zuci shi ke fitowa fili. Masu hikimar zance suka ce labarin zuciya. Ni ba mahaukaciya ba ce, dalili ne ya kawo ni nan. Ire-irenka sun fi ɗari masu kawo min hari don kawai su yi lalata da ni. Kukan mance sam akwai mutuwa a gabanku. A daidai lokacin ne kuma ta fara ɗaga murya
duk kuwa da yunwan da take ji. Ta ci gaba da faɗin, idan ba haka ba, ai ga karuwai nan a can cikin gari, me za ku yi da ƙazama da kullum ba su da gurin zama sai ƙazantaccen guri. Shin ko ba kwa tsoron lokacin da kuke aikatawa Allah ya zare ranku, shin wani sakamako za ku bada? Dattijan nan ya shiru, ga alamu jikinsa ya yi sanyi kwarai da gaske, lokaci guda kuma ya ajiyar zuciya. A hankali yake faɗin, baiwar Allah, na ɗauki darussa masu yawa a ɗan takaitaccen tsayuwar nan da na yi da ke. Aƙalla na kai kwana 4 ina jigila a gurin nan don in samu kanki, amma na kasa samun ki, musamman ma da na kasance baƙo ne a harkan. Ki yi haƙuri, ki yafe min, wallahi duk maganganunki gaskiya ne. Muna bibiyar ku ne don amfani da ku bisa son rayukanmu, tare da kuma bin umarnin wasu mutane can wanda suka juya wa lahira baya. Sam babu tsoron mutuwa a ransu, a yayin da mu kuma muke bibiyar umarninsu sau da ƙafa, ba don komi ba sai don kwaɗayin duniya da ƙoƙarin kaiwa inda Allah subhanahu wa ta'ala bai kai mu ba. Ƙarshe kuma a gidan duniya za mu barta. Na gode Allah da wannan yunƙurin nawa ya zamto na farko, insha Allahu kuma shine na ƙarshe. Baiwar Allah ki yafe min. Ko kallonsa ba ta yi ba, illa juyawa da ta yi da sauri tana sharar ƙwalla, haɗi da girgiza kai alamar amsawa. Ba kowa ya ja mata wannan wulaƙantacciyar rayuwar ba, illa mahaifiyarta da ta yi sanadiyar zuwanta duniya. Kai, anya za ta iya gafarta mata kuwa? Da wannan tambayar ta ƙara ƙulewa, zuciyarta ta ci gaba da tafasa, kai ka ce tushen wuta ake zigawa a ƙarƙashinta. Anya za ta iya gafarta wa Sa'adatu kuwa? Tambayar da a kullum sai tewa kanta kenan, amma har yau ta kasa samun amsoshinsu daga ɓangarori mabambanta na daga zuciyarta. Tana yin gwargwadon tambayan da ta iya, amma duk sanda ta yi tambaya irin wannan ba ta samun goyon baya ko rashin shi ta kowane ɓangare. Don haka ne ma tuni ta saba idan ta yi tambayar ba ta sauraron amsan, sai dai kawai ta ci gaba da abin da ke gabanta. Da gudu-gudu sauri-sauri take tafiya don kawai ta ɓace ma wannan mutumin. A ranta take faɗin, tun da zama cikin bolar ma ya zama masifa, bari in koma cikin daji in yi rayuwata cikin dabbobi. Hasu ta yi nisa kwarai da fara tafiya ba tare da ta san takamaiman inda za ta je ba. Jiri ya fara kwasar ta. Kasantuwar tsayin rana ko ruwa ba ta kai bakinta ba, ko kafin wani lokaci kuwa tuni wata zazzafar zufa ta shiga kwaranyowa daga ko'ina a jikinta, a yayin da gaba ɗaya wurin ya yi mata duhu. Lokaci guda ta sulale a ƙasa sumammiya. Agogon ɗakin ya nuna ƙarfe 2 ne na sulusin dare. Cike da firgici Hassan ta farka a sakamakon wani mummunan mafarki da ta yi. Lokaci guda ta miƙe zaune ganin sabuwar rayuwar da ta farka ta tsinci kanta a ciki. A hankali ta miƙe zaune, ta ja jikinta izuwa jikin ƙarfen gadon, ta kuma jinginar da kanta, tana ƙara ware idanuwanta don tantance ainihin inda take. Ta ɗauki aƙalla awa guda tana nazarin ɗakin, wanda yake falle guda ne, ɗauke da ƙananan gadaje guda 2 hagu da dama, sai kuma wasu lokoki su ma guda 2. A kan lokokin magunguna ne, allurai jere ras. Lallai babu buƙatar ƙarin bayani a gare ta, babu tantama balle haufi, wannan ɗaki ne, ɗakin asibiti ne. To wa ma ya kawo ta nan? Kamar amsar tambayar ta ji an turo ƙofar ɗakin. Mace ce sanye da riga da wando masu haske, haɗi da ɗan ƙaramin hijabi wanda tsawon shi bai shige ƙirjinta ba. Kalar kayan jikinta ya fallasa asirinta na ma'aikaciyar jinya ce. Kin tashi? Muryar ma'aikaciyar jinya ne ya katse Hassu daga zuzzurfan tunanin da ta faɗa. Na tashi, ta ba da amsa cike da girmamawa. Lokaci guda kuma ta juya baya ta fice, haɗi da janyo ƙofar ta kulle kamar yadda take a farko kafin shigowarta. Cikin lokutan da basu gaza mintuna 5 ba aka ƙara turo ƙofar. A wannan karan wani namiji ne a gaba, sanye da jamfa da wando na bulin shadda. A ɗaure a saman rigar shaddan gajeruwar riga ce, irin wanda likitoci ke amfani da shi. Mintuna 3 sun shuɗe bayan shigowar shi, bai ce komai ba.
illa tsayuwa da ya yi ga dukkanin alamu 'yan nazarce-nazarce yake yi. Zuwa can ya ƙarisa bisa ɗan kan tebur ɗin da ke kudu da ɗakin, ya ɗaura fayil ɗin da ke hannunsa. Yana buɗewa haɗe da watso Hassun wasu tambayoyi duk dai akan lafiyarta ne, tana ba shi amsa yana rubutawa. Bayan ya kammala da fayil ɗin ne sannan ya ɗauko farar takarda, yana ta faman rubuce-rubuce, ga alamu dai magunguna ne da allurai. Daga can bakin ƙofa aka turo ƙofar ma'aikaciyar jinyar ɗazu ce, ɗauke da ruwan zafi da kofuna, sai baƙar leda mai ɗauke da kayan shayi. Likita ya kaɗa kai tare da faɗin, yauwa, ki tabbatar ta yi wanka kafin ta karya, daga nan har zuwa ƙarfe 4 kada ta ci wani abinci mai nauyi, komai dai za ta yi amfani da shi na ci ya zamto mai ruwa-ruwa ne. To likita, ma'aikaciyar jinyar ta faɗa cike da girmamawa, a yayin da ya mai da kanshi ƙasa ya ci gaba da 'yan rubuce-rubucen shi, zuwa can kuma ya miƙe ya fice. Hassu a bayi, rabanta da ta ce ta yi wanka tun barowar ta gida, to yau dai gata tana saba sabulu a jikinta, amma ya ƙi kama jikin saboda tsananin dauɗa da danƙo, sai da ta saɓi 7 a na 8 ɗin ne ta fara ganin kumfa. A lokacin ne kuma ta fara jin ta sakayau kamar wadda aka sauke wa kaya, ta fito tana ƙanshin sabulu. A tsakar ɗakin ta dadda ma'aikaciyar jinyar nan tana ta faman fifita mata shayi. Hassu na zama ma'aikaciyar jinyar ta jawo lokar daidai inda take tana faɗin, ki daure ki sha ruwan shayin nan, biredi kuma kaɗan zaki ci, don akwai gwaje-gwajen da za a yi miki wanda ba a so a tadda kin ci wani abu mai nauyi. Hassu dai babu abin da take yi sai godiya. Cikin ƙanƙanin lokaci Hassu ta gama da ruwan shayin nan, ba kuma don ya ishe ta bane. Ma'aikaciyar jinyar ta miƙa mata ƙwayoyin magunguna da ruwa, ta kwankwaɗe shi a lokacin, sai da ta tabbatar ta haɗiye su, sannan tema Hassun sai da safe haɗi da kulle ƙofar. Tana ɗaga ido kan agogon bango yana kaɗa ƙarfe 4 na tsakiyar dare, don haka ta ɗan kishingiɗa tana jiran kiran sallah. Da misalin ƙarfe 11 na safiya, wasu ma'aikatan jinya guda biyu suka tafi da Hassu wani ɗaki mai cike da na'urori. Likita ya daɗe ƙwarai yana binciken lafiyar jikin Hassu, daga ƙarshe aka maida ta ɗakin gwaje-gwajen jini. Ƙarfe 4 saura kwata duk wasu bincike da za a yi wa jikin Hassu an kammala su, yanzu sakamako ne kaɗai ake jira. A ranar kan Hassu ta ga abin da mafarkinta bai taɓa gwada mata ba. Ta ga kayayyakin ayyuka na nasara masu kama da almara. Da misalin ƙarfe 3 saura kwata, Hassu ce ke ta faman ramakon sallolin da suka shammace ta. Adadin lissafinta a wayewar garin ranar ta yi sallah na kwanaki 3 ne, tare da dogon zama da istingifari. Tana nan zaune bisa sallaya aka yi kiran sallar la'asar, sai da ta idar sannan ta koma gada ta naɗe. Lokaci guda kuma tunanin gida ya shiga zarya a ƙwaƙwalwanta. Daga can bakin ƙofa aka turo ƙofan, tun kafin shigowar mai shigowa, gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki wani daddaɗan ƙamshi wanda ya kewaye ko'ina. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar wa kanka da cewa Naira fa ta samu gurin zama. Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Hassu ta amshi sallamar cike da rawar murya, lokaci guda kuma matar nan ta murmusa irin murmushin nan na manyan mata wanda labbansu ne kawai ke motsawa banda sauran sassan. Biye da ita wata dattijuwa ce wanda alamu bai sa sun nuna ta a matsayin 'yar aiki ba, illa iyaka idan ka dube ta yadda take bin matar nan sau da kafa, sai kuma kwando mai ɗauke da kuloli da ke rike a hannunta na dama, amma ga suturarta ko yanayin fata komi acen yake. Hassu da ke bisa gadon marasa lafiya ta ziraro kafafuwanta ƙasa tana gaisar da su cikin girmamawa. Lokaci kankani dattijuwar nan ta fara juya abin da ke cikin kwandon. Ɗakin ya ɗauki shiru na tsayin lokaci. Idan ka ɗauke ƙarar fanka sai kuwa ƙarar saukar numfarfashinsu, amma ga wanda ya natsu ya kuma kasa kunni zai iya jiyo yanda ita Hassun ke ta faman haɗiyar miyau. Cikin hikima da ƙwarewa tare da tsananin wayewa, matar nan take ta jan Hassu da hirarraki, a yayin da ita Hassun ke ta faman ɗibar gara kai ka ce ta shekara
bata kai ko da ruwa ne a bakinta ba. Tafiya ta yi tafiya har Hassu ta tada farantin abinci mai ɗauke da shinkafa ko sulo da sauran ganyayyaki. Ta ƙara tuttulo lemu a kofi, ta kwankwaɗe sannan ta saki gyatsa. Duk abin da take yi idanuwan matar nan yana biye da ita da murmushi mai cike da ƙauna. Lura da ta yi Hassu ta fara dawowa hayyacinta yasa ta fara magana kamar haka. Sunana barista Kausar Yusuf na Dabo. Na tsince ki a jiya da misalin karfe 11 na dare bisa hanya ta dawowa daga Kano. Tare da ni akwai Baba Gaje. Ta nuna matar da suka shigo a tare. Cikin murmushi wadda aka kira Baba Gaje take faɗin, sannu baiwar Allah, Allah ya sawaƙe, ya kare afkuwan hakan nan gaba. Amin. Hafsu ta ansa lokaci guda kuma idanuwanta suka cicciko da ƙwalla. Bata ankara bane ta ji suna sintiri a kumatinta. Sam bata damu da ta goge ba. A maimakon hakan ma sai ta fara magana kamar haka. Na gode muku yanda kuka taimaki rayuwata. Allah kuma ya taimake ku. Na gode Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Ni suna na Hafsatu, amma an fi kira na da suna Hassu. Cike da sakin fuska barista ta gyara yanayin zamanta tana faɗin, Masha Allahu Hafsat, suna mai daɗi, amma suwa suka sauya miki suna zuwa Hassu. Da azama Hassun ta ɗago ƙwayoyin idanuwanta duka biyun ta zuba bisa kan fuskan barista, zuwa wasu lokuta ta sauke su. Ɗakin ya baƙunci shiru na aƙalla mintuna 5, ba wanda ya sake cewa uffan. Yanayin fuskokin kowannensu ya isa tabbatar da abin da zukatan kowannensu ke sakawa. Daman abin da ke zuci shi ke fitowa fili. Zuwa can barista ta katse shirin da faɗin, ke kuwa me ya shiga rayuwarki haka da zafi har kike barazanar salwantar da ita? Kin kuwa san muhimmancin lafiya a yau? Nan da nan fuskar Hassu ta canza kamanni. Idan akwai abin da yake tayar mata da hankali a faɗin rayuwarta bai wuce tuna baya ba. Lokaci guda Hassun ta sadda kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Kusan mintuna 3 ne suka shuɗe kafin barista Kausar ta ƙara nana ta tambayar. Babu komai, Hassu ta faɗi cike da rashin yadda da kanta. Barista ta ƙara gyara zama haɗi da lankwashe hannayenta duka biyun. Suka yi ƙara tare da faɗin, kada mu yi haka da ke Hafsatu. Duk mai hankali idan ya dube ki ya kuma dubi yanayin suturan da ke jikinki ya san akwai babban matsala a tattare da ke, balle idan aka yi dubi da halin da muka riske ki na ƙoƙarin hallakar da kanki da kanki ta hanyar bin tsakiyar titi, alhalin kin san komai na iya faruwa da ke. Hafsat, ki buɗe rai da zuciyarki, ki faɗa min ko menene, da taimakon Allah zan magance miki shi, zan taimake ki bisa yardan Allah. Baba Gaje da ke gefe tana kallon Hassu, kallo ne mai cike da tausayi ta ce mata, ke yarinya, ki saki jikinki. Kin ga wannan matar? Ta nuna barista Kausar, sannan ta ci gaba da faɗin, babu abin da ba za ta yi miki ba. Wallahi ranta ne kawai ba za ta iya fitarwa don ta taimake ki ba. Ita mai taimako ce ga kowa, balle ire-iren ku, wanda gida ne na musamman take da shi don sauraron lalurorinku. Mu ma dattijai da ke zama a ƙarƙashinta babu rashin ci balle rashin sha, ga sutura akai-akai babu cuta balle cutarwa. Ɗakin ya sake yin shiru na wasu 'yan mintoci wanda suka haɗa da turereniyar hawaye daga idanuwar Hassu. Ko kaɗan ba ta son tuna abubuwan da suka faru a baya, ba ta kuma ƙaunar abin da zai sa ta tunawar. Lokaci kaɗan hawaye suka ci gaba da gangarowa daga gefen fuskanta, kai ka ce a lokacin nema abin ke faruwa. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa su juyawa gaba ɗayansu. Likita ne tare da ma'aikacin jinya wanda ke ɗauke da kayayyakin aiki. Yana arba da fuskan barista ya saki wani irin murmushi yana faɗin, Hajjaju, lauyoyin duniya, har kin iso? Ta ce, na iso likita bokan turai, ina fatan dai ba gatse kake yi mun ba. Ya ɗan yi murmushi lokaci guda ya juyar da fuskan shi gefen gadon Hassu yana faɗin, ko ɗaya wallahi, sai dai idan ke da kanki ne kika tuna kin kawo mara lafiya kwana ɗaya da yini ɗaya, babu ke babu kuma wanda kika turo. Gaba ɗaya daga baristan har likitan zuwa Baba Gaje suka tuntsire da dariya. A cikin dariyar nema ita baristan ke faɗin, tuba nake yi likita,
na kawo marar lafiya na gudu na barku da ɗawainiya ko? Ya ce haba wallahi babu komai, na san hidindimu ne da yawa ai, balle ga muhimmin aikin da kuka faro, anya kuwa kuna ganin za a cimma gaci? Barista ta yar gajeriyar ajiyar zuciya tana faɗin. Duk a tsammanin mu abu ne mai sauƙi, sai yanzu ne muke gane ba ƙaramin jan aiki muka tattago ba. Likita ya gyara tsayuwarsa tare da faɗin, aiko babu komai, za ku gyara wasu ɓangarori masu dama a Najeriya da sauran ƙasashen da na tabbatar sai sun yi koyi da rawar da kuke shirin takawa. Mu dai fatanmu Allah ya dafa muku, wallahi barista, mu kanmu likitoci matsalar nan ta dame mu, a kullum wayewar gari mai wuya ne, baki ga marar lafiya irin wannan ba. Haba jama'a, wai me ke damun mutanenmu ne? Son zuciya mana. Barista ta ci gaba da faɗin, a 'yan zaman nan da muka yi mun samu rigingimu mabambanta aƙalla guda 5,000 har da ɗoriya, ba kuma wai fa sun ƙare ba ne tun da kullum kwanan duniya yi ake yi. Don haka dole ta sa na faɗaɗa shirin a maimakon alƙalai da lauyoyi, a'a za mu shigo da iyayen yaran da abin ya taɓa faruwa a kansu, da su kansu yaran zuwa malaman asibitoci mabambanta da mutane. Jama'ar gari wanda abin ya taɓa faruwa a idansu, saboda mu ji ta bakin kowa, ta nan ne za mu kamo bakin zaren har mu kai ga gaci. Amma wani ɗan gyara da Justice Mudan Tambari ya yi, ganin za a faɗaɗa zaman, ya ce dole ne a shigo da 'ya'yan rariya. Abin nufi 'ya'yan da ake haihuwarsu ana yasar da su a bisa titi, don a cewar shi tsarin gidajen marayu ya yi sakwa-sakwa da riƙon yara, musamman ta yadda jama'a da gwamnatoci suke jan kafa game da yadda ake ba da tallafin. Likita ya jingina da bango yana faɗin, wannan ma ya yi kyau sosai. Justice Mudan ya ba da shawara mai kyau mai kuma nagarta. A kullum kwanan duniya idan kina bin jaridu da kafafen yada labarai za ki ji rigingimu daban-daban na tsintan jarirai. Wallahi wasu yaran ko cibiya ba a yanke musu ake zubar da su. Barista ta ɗan muskuta ta kalli inda Hassun ke kwance, sannan ta dawo da kallonta ga daktan tana faɗin, likita ya jikin nata? Ya juya ya kalli Hassu kafin ya dawo da kallon shi kan barista, yana faɗin jikin kam alhamdulillahi, sakamakon gwaje-gwajen da aka yi mata ya fidda kyakkyawan sakamako, don ba mu ci karo da kashi 20 a cikin 100 ba, kamar yadda kika bukata ne mun gabatar da gwaje-gwaje na gaba ɗaya, wato general check-up. Babu wasu lalurai masu ɗaga hankali illa alamar shigar malaria, sai kuma typhoid da ya daɗe a jikinta. A ƙarshe kuma na gano damuwa da ke shirin harbar zuciyanta, amma fa yunwa na shirin shiga jikinta, don haka mun ɗora ta akan magunguna da suka dace, za kuma mu ci gaba da riƙe ta har nan da wasu kwanaki masu zuwa. Barista ta kaɗa kai tare da faɗin, sannu Dr. Kasim. Sun ɗan taɓa hira sosai. A ƙarshe baristan ta buƙaci Dr. Kasim ya bata lissafin abubuwan da aka kashe. A ƙarshe suka yi sallama da Hassun tare da jaddada mata kulawa da kanta, musamman akan magani, rage tunani, uwa uba, cin abinci a kan lokaci. A asibitin ta bar Baba Gaje wanda za ta zauna da ita har zuwa lokacin da za a sallame ta. A kwanaki 4 da Hassu ta yi a asibitin ta ji sauƙi, ta yi garau abinta. Kai idan baka lura ba ma ba za ka ce ita ba ce. Akwai kulawa matuƙa daga likitoci har ma'aikatan asibitin. Daɗin daɗawa ga kyakkyawar cima da ake ta kawowa daga gidan barista a kullum sau 3, banda kayayyakin marmari irin su lemo, ayaba, kankana da dai sauransu, ga suturu masu tsada. Cikin ƙanƙanin lokaci hasken farin fatan Hassu ya fara bayyana, amma ƙarƙashin zuciyarta babu abin da ya canza na daga tarin baƙin ciki da ƙunar rai, sai abin da ya gaba. Don kuwa a halin da take ta fi zurfafa tunaninta ne akan shari'ar Sa'adatu da Ɓaure. Shin cikinsu wane ne mai nasara? Ɗayar zuciyar kuma ta katse ta da faɗin, dama kin cire su a ranki, don kuwa babu mai ƙaunarki a cikinsu, kuma duk babu nagari a cikinsu, munafukai ne dukkaninsu. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin dai jin yadda za a ci gaba da kasancewa cikin wannan littafi.
a madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin wato Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'an da ta ɗaukan min shirin a faifai Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya. Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar